To barka dai masu sauraronmu a koda yaushe. Farin cikin ƙara haɗuwa da ku a wannan lokaci mai albarka tare da fatan Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan yau da gobe. Shahararren mawaƙi Umar Shareef kenan, wanda aka yi wa laƙabi da wato ɗan ƙwalisa. Saboda haka mutane da dama sukan yi abubuwa da dama akan wato ainihin jaruminsu. Saboda haka yau dai Umar Shareef muka wallafa muku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Saboda haka masu sauraro ku kasance da mu a kowane lokaci domin samun rahotanni akan mawaƙa da kuma waƙoƙin mawaƙa yau da gobe. Za mu dinga saka muku su a kowane lokaci. Saboda haka mai saurare kada ka manta, idan wannan shine farkon kasancewarka a tashar mu, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iso gare ku kai tsaye. Ya kai mai saurare kada ka manta, Umar Shareef shahararren mawaƙi ne wanda ya yi shura a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Saboda haka Umar Shareef, kamar dai yadda da ake ta raɗe-raɗin cewa Umar Shareef ya daina waƙa, tufan Umar Shareef bai daina waƙa ba, yana nan akan bakarsa, domin yanzu ne ma ya fara wallafa waƙoƙi domin nuna mu jama'a waɗanda suke raɗe-raɗin Umar ya daina waƙa. To yanzu haka yana nan da sababbin waƙoƙi domin yin albam na 2025. Kada ku manta masu saurare, ku kasance da mu a kowane lokaci domin samun fitattun waƙoƙi na fitattun jarumai irin su Umar Shareef, Nura Inuwa, Hamisu Breaker, Auta MG Boy, Ado Gwanja da dai sauran mawaƙan da suke trending a wannan lokaci. Kada ku manta ku daure ku dinga mana like a cikin bidiyoyinmu, sannan ku dinga mana sharing domin tabbatar mana da cewar ana tare. Sannan mai saurare kada ka manta ka aje mana comment a cikin wannan tasha ta mai albarka domin sanin ra'ayoyinku game da tashoshinmu a kowane lokaci. Masu saurare mun gode da sauraro, tare da fatan Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin kowace rana. Mun gode da sauraro, a huta lafiya.